hatsarin da muke ciki a yanzu a wannan lokacin za ka ga ba wai 'yan mata ba, matan aure ba arna ba, musulmai ba wai waɗanda ko ba tasowa a cikin musulmi suka yi ba, a tsakiyar musulmi suke sa hotunansu, ba wai hotuna wanda yake tsayayye ba, mai motsi, hotuna mai motsi nasu a cikin waɗannan social media ɗin, musamman mafi munin su TikTok, mafi munin su TikTok, wanda musulmi ma na kirki ba zai iya zamantuwa ya sa wannan a cikin wayar sai ya gani ba. Sannan kuma da waɗanda suke sa Instagram, wani lokaci ma har abin da suke kira reels suke sa, wani ba da an buɗe za a ga ana ta gani mace, kuma me take nunawa? Wannan tsiraicin nata, tsiraicin kuma wajen da zai zamanto ya motsa sha'awa, kuma idan ya motsa sha'awar nan bata ga wanda ya motsa, bata ga wannan abu ba, amma dai kawai fito na fito da Allah, fito na fito da Allah, wanda waɗansu abubuwan ma da musulman suke yi namu na nan ɓangaren, arna waɗanda suke na kudancin ƙasar nan wallahi ba sa yi, kwata-kwata ba sa yi. Wani lokaci za ga da ya da uwa za a nuna maka, ya da uwa su umma an zama 'yan mata, haka 'yar ma za ta ringa gaya wata, ita ma tana yin abin da ake. In za ka yi maganar kuma abin da ake a bukukuwa da event center da daga amarya da jefa ta irin yadda ka san ana jefa yaro sama, abin yanzu ya fara yawa, kuma 'ya'yan musulmi ne. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.